na abin da muka samu ɗaya daga cikin ƴan uwanmu namu ba ta yi to ya kamata mu ma mu yi ƙoƙari mu bujuro da wani abu wanda za mu amfanar da sauran ƴan uwanmu ɗalibai baki ɗaya. Assalamu alaikum. To alhamdulillah wannan lokaci da muka kawo ƙarshen mutuka ta biyu a cikin wannan maulidi mai albarka na Isra'il annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah kuma a wannan lokaci ne za mu koma ɓangaren masu karatun Isra'il amma kafin wannan lokaci sai da ka zo a bidiyo. kafin wannan lokaci muna neman yan uwa waɗanda suka halarci wannan taro da kuma yan uwa ɗalibai da kowa da kowa da yake wannan guri muna neman haɗin kansa ya bamu ta wajen nasuwa da a saurari lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.